Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri, inda a yau za mu fara sabon labari ne mai suna Musayar Ruhi, wanda NFDA aji ta rubuta, Mami Zara kenan. Sai ku kasance tare da ni domin jin abin da wannan shahararren littafin ya ƙunsa. Musayar Ruhi, kashi na farko. Wata kyakkyawar matashiyar budurwa 'yar kimanin shekaru 23 zaune cikin makeken falon, gefenta kuwa ƙawayenta ne, kowacce ta zuba mata ido cike da sha'awa sabida yadda ta yi masifar kyau, kasancewar yau saura kwana biyu kacal ɗaurin aurenta. Suna cikin hidimar bikin event suke ta yi kala-kala, amma ba tare da ango ya ba sabida shi kan baya ma ƙasar, sai ranar ɗaurin auren zai dawo. Waya take yi cikin shagwaɓa. Haba my wai a ce yau saura 2 days bikinmu amma har yanzu ka ƙi dawowa? Gaskiya na fara yin tantamar soyayya ta gare ka. Kai baka nan, amma ko turo min bro ɗinka baka yi, tunda babu wanda zai gane ba kai bane, gashi ka sa sai faman jin kunya nake yi cikin ƙawayena. Gaskiya ban ji daɗi ba. Ajiyar zuciya ya sauke daga wancan ɓangaren ya ce, I'm sorry my B. Kin san yanayin aikin nawa ne haka, amma aikin ga in na dawo Najeriya zan ci gaba da yin aiki a nan, dole na zama da komi kafin na dawo, saboda ina so mu yi rayuwa irin yadda sai an yi kwatancen rayuwarmu za ta zama abin sha'awa ga kowa. Sannan ke daga jin tunanin wai Hamad zai zo wajen sha'aninku, kin san halin shi, idan da zan biye masa ta tashi ba zan yi wannan auren ba yanzu ba. Ki kwantar da hankalinki, kafin lokacin ɗaura aure mu na shigo cikin Najeriya insha Allah. Ni dai ina so ki riƙe amana mai bi, kin san ina matuƙar son ki, please don't forget me. Murmushi ta yi. Haba mai ta yaya kake tunanin zan bar ka? Please ka bar wannan maganar, duk wuya duk rintsi ina tare da kai. Ajiyar zuciya ya sauke daga ɓangaren shi ya ce, idan hakan ta kasance zan yi farin ciki sosai. Sun zama suna waya cikin tsananin soyayya. Gaskiya wannan soyayyar tasu ta musamman ce. Bayan ta gama, wata ta ɗaga cikin ƙawayenta tana yin murmushi ta ce, gaskiya Hamidat, wannan soyayyar taku tana matuƙar burge ni sosai. Allah ya sa na samu mai sona kamar yadda Hamad yake son ki. Murmushi Hamidat ta yi ta ce, amin, shi yasa nake mugun alfahari da Hamad, sabida ya gaya min komi a rayuwa tunda ya bani zuciyar shi. Murmushi kowa ya sake cikin taya murna. Da dai lokacin wata matashiyar budurwa ta ƙaraso wajen, sannu ta yi musu, sannan ta duba Hamidat ta ce, anti mommy na kiranki. Miƙewa Fadila ta yi bayan wani madaidaicin falo suka shiga, sannan suka shiga cikin bedroom ɗin mommy. Zaune take ita da ƙawayenta da wasu daga cikin ƙannenta. Fita ƙanwarta da ta yi ta gaida su Hamidat ta yi, suka amsa cikin sakin fuska. Zama ta yi ta ce, mommy gani. Murmushi mommy ta yi ta ce, ai iyayen naki suna da yawa, Hajiya Shahuda ke kiranki. Duban Hajiya Shahuda ta yi. Hajiya Shahuda aminiyar Hajiya Salima ce, wato mommy su Fadila. Tare suke yin shawara akan komi da za su yi. Duban Fadila ta yi ta ce, Hamidat, mahaifiyarki ta sanar da ni cewa ba ki son shan magungunan da aka haɗa miki. Ko me yasa? Kin san halin maza kuwa? Suna son mace ta musamman. Daga ranar farko kike samun darajar mace, ko rashin samunta zai kasance a gwamnatin. Na fi so Hamad ya riƙe ki a kanki fiye da tunani. Hamidat, kin san waye Hamad? Samun miji irin shi akwai wahala, don gaskiya ba ƙaramin sa'a ke kai ba. Kina shiga kin zama gimbiya. Zuwa wani lokaci kaɗan za ki zama sarauniya, tunda shi ne magajin gado. Cikin sanyin murya ta ce, su biyu ne dai mommy, ko kin manta twins ne, Hamad da kuma Hamad, kuma kowanne ya cancanta yi sarauta don duk sun haɗa komi. Sannan ni fa kun san yanayi na ke da mommy, ina cikin mata masu ƙarfin sha'awa. don Allah kar ku sa ni abin kunya, ya zama ni ce na neme shi ba shi ne ya neme ni ba. Kun ga idan hakan ta kasance, darajar tawa ta zube kenan, saboda Hamad zai ga kamar na saba da yin samarin. Don Allah ku bar haka, wanda na sha ni kaɗai na san irin halin da nake ciki. Murmushin Hajiya Shahuda ta yi ta ce, yaro ne.
Tabbas na san Hamud da Hammad twins ne, amma ai Hamud shine Hassan ko kin ga? Kenan shine babba, shine mai hawan wannan kujerar sarauta. Sannan wannan yanayin naki, ceton shi za mu yi idan bai ji kin rikita shi ba. Ta yaya zai nace miki har ki samu irin biyan buƙatar da kike so? Kin san fa yana jin kai sosai irin su. Ko da suna son abu to ba su nunawa, don haka ya zama dole ki shanye duk wani magani da yake gurin nan kafin jibi. Maza ɗauka ki sha kowanne a gabana. Babu yadda Hamida ta iya, dole ta sha ba da ranta ya so ba. Wata katifar masarauta ce wadda ta haɗa da abubuwa da yawa. Akwai karamci da mutunci da tausayi da sanin ya kamata, amma akwai izza wajen hukunta duk wanda ya yi ba daidai ba, ko da kuwa ɗan gidan sarauta ne. Ko da kuwa ɗan gidan Sarki Jabir shi ne ke kan kujerar mulkin garin. Akwai masarautu da yawa a ƙasar shi. Sarki Jabir matan shi 4, amma abin mamaki ba shi da yawan yara. Yaran shi 5, Hassan da Hussein su ne manya, kuma su ne yaran uwar gidan shi wato Hamud da Hammad. Sai Ansar ƙanin su, shi ne mai shekaru 20 kafin haihuwar Ansar. Sarki Jabir ya yi aure har 3 bayan Hajiya Kilishi wato mahaifiyar su Hamud, amma duk su biyun babu wadda ta yi ko da ɓari. Sai amaryar shi mai yara 2 mace da namiji, Fadila da Fadil. Duk sa'o'in Ansar ne, hakan ya sa Sarki Jabir yake jin tsananin son yaran shi duka. Hajiya Mariya da Hajiya Hajara sun yi masifar tsanar yaran duk. Ita ko Hajiya Fulani wato mahaifiyar su Fadil da Fadila, rayuwarta tana cikin tsananin kunci saboda rabanta da Sarki Jabir wajen biyan buƙatar ta aure tun bayan haihuwar Fadila shekaru 18 kenan. Saboda tsakanin Fadil da ita tazarar shekaru 2 ne, ta rasa wani matsayi sarki ya ajiye ta. Ita kuwa Hajiya Kalishi mata ba ta da wata matsala a gun Sarki Jabir, sai gun Hajiya Hajara da Hajiya Mariya, musamman a gun yaran da suke riƙo. Hajiya Mariya tana riƙon yara har 3, Kumsat da Amir da Jamil. Ita kuwa Hajiya Hajara yara 2, Haisam da Amina. Hajiya Kilishi na ta son ya mace sosai, hakan yasa ta roƙi sarki akan tana son riƙe marainiya bayan ta haifi Ansar da ya yi shekara 3. Babu wani tantama ya amince, inda ta je gidan marayu ta amso Hanan. Tana cikin tsuman goyo, wato tana jaririya, kasancewar ta gama shayar da Ansar da shekara 1 ya sa ta ba ta samu damar shayar da Hanan ba, sai dai aka ba ta madara sosai. Hajiya Kilishi take jin tsananin son Hanan. Har yanzu Hanan ba ta san ba Hajiya Kilishi ba ce ta haife ta, saboda ta roƙi Sarki Jabir akan ba ta so Hanan ta san haka, ya kuma ja ma sauran matan nashi kunne. Ansar da Fadila har cikin zuciyarsu sun ɗauka Hanan jinin su ce, saboda lokacin da aka kawo ta ba su da wayo. Hanan yarinya ce kyakkyawa sosai, tana da haƙuri sosai, tana da mugun zurfin ciki, tana fama da asma, tana yi mata kamu sosai, da alama ita aka haife ta, saboda tun da Hajiya Kilishi ɗauko ta suke faman yin magani, amma ina gashi har ta girma. Amma asman tana nan, sun yi masifar shakuwa da Ansar da Hamud. Amma Hammad ya tsani Hanan sosai. Tun da Hajiya Kilishi ɗauko Hanan ya ji tsanarta cikin zuciyar shi, hakan yasa Hanan take jin tsoron Hammad sosai. Hamud yana da sanyi sosai da haƙuri da kau da kai akan abu, yana da kunya sosai, amma yana da rauni akan duk wani abin da yake so, don kuwa bai iya miƙa zuciyar shi akan abin da yake so ba. Miƙa ta yake yi duka. Yana da masifar biyayya a gun iyayen shi, duk abin da suke so ko da baya so haka zai haƙura, ko da zai cutu. Shi ɗin pilot ne, shi yasa baya samun zama. Yana son Hamidat sosai kamar ran shi, duk irin kunyar shi, amma baya iya ɓoye soyayyar Hamidat cikin zuciyar shi. Tun tana 'yar shekara 12 yake tsananin son ta, tun daga lokacin duk wata hidimarta shi ne yake yin ta, duk da kuwa gidansu akwai mazan kuɗi. Hatta hidimar school ɗinta shi ne mahaifinsu Hamud da mahaifiyarsu Hamidat wa da ƙani ne, dangantaka ce ta jini sosai. Sarki Jabir shi ne babba, akwai fahimta tsakaninsa sosai da mahaifiyarsa tun yana da rai. Suna yi masa biyayya sosai. Mahaifinsu ya jima da rasuwa. Mahaifiyarsu tana cikin masarautar, tana da masifa sosai, ba ta da wasa ko kaɗan. Hakan yasa kaf matan Sarki Jabir suke jin shakkarta, saboda idan ta ce haka take so a yi to fa babu makawa sai an yi. Tana ji da Hamud sosai,
sama da Hamad saboda sauƙin kanshi, ba ta shiri da Hamad saboda halin shi. Shi ko Hamad yana da zafin zuciya sosai, ga kafiya akan duk wani ra'ayi nashi, bai raga wa kowa ba. Cikin makarantar kaf sai mahaifiyar shi da mahaifin shi ya tsani soyayya, ko da ba ta tsakanin mace da namiji ba ce. Duk wani abu wanda zai zo baya son saboda bai yarda da wata soyayya ba sai ta tsakanin iyayen shi, amma ya gasgata yana son abu ɗaya, tsananin so makuwa, wato ɗan uwan shi Hamad yana ji da shi sosai, kamar ran shi shine kaɗai yake sa shi yayi abu ko da bai yi niyya ba, ya sa shi ya bari ko da ko ya kafe akan abin kowa. A cikin masarautar yana jin tsoron Hamad, hatta su Hajiya Mariya, dan take zai yi wa mutum rashin kunya idan Sarki Jabir ya yi magana ya bar cikin masarautar na tsawon lokaci, har sai Sarki Jabir ya je ya dawo da shi, saboda baya iya jure rashin shi a cikin masarautar. Idan ko ya dawo to fa kowa ya shiga cikin gidan ya dinga ja musu masifa kenan wajen sarki. Shi din solda ne mai babban matsayi, baya haɗa hanya da mace komi kyanta ko matsayinta saboda ya tsani mata, sai dai mahaifiyar shi kawai. Sarki Jabir ya so su yi aure lokaci ɗaya, amma ita saboda shi Hamad ya ce ba shi da ra'ayin hakan cikin ran shi, dole aka bar shi. Da Hamad suna tsananin kama, idan suka jera tare baka iya gane su saboda komi nasu iri ɗaya ne, tsayin su, farin su, komi sai a biyu wanda ya bambanta su. Halin su ta wani bangaren sai yanayin idanuwan su. Hamad yana da manyan idanuwa masu ɗaukar hankali, farare ne tas. Shi ma Hamad idanuwansa manya ne masu saka shakka da fargaba a cikin duk wani sassan wanda ya tozali da su, amma shi blue eyes gare shi, sai wani ratsin fari wanda ya zagaye black ɗin cikin idon nashi. Wannan kenan. Sosai ake yin hidima cikin wannan katafariyar masarauta, da gani ka san bikin ɗan gata ne. Jiniyar isowar motocin Hamad ya sa kowa ya shiga cikin hankalin shi, daga hadimai har dogarawa masu tsara wajen walima. Kowa ya tsaya yi saboda wasu sun yi zaton ango ne. Kimanin motoci 7 ne suka danno kai cikin katafariyar harabar gidan masarautar. Kowacce akwai tambarin sunan Yarima Hamad jikin motocin, ita ko wadda take ciki akwai tambarin star guda 2 a jikin motar, sai 'yar ƙaramar tutar Najeriya a jikin gaban motar. Cikin sauri sauran shoulders suka fito suka buɗe mishi murfin motar. Kowannensu yana riƙe da bindiga kamar za su yi yaƙi. Idon shi sanye da baƙin gilas, fuskar nan tashi a matuƙar tamke. Wani irin tsaki ya ja ya kwantar da kanshi jikin kujerar, babu alamar zai ma fito. Tsayin lokaci sannan ya fito ya dubi inda ake shirya kayan walimar, ya ja tsaki ya nufi cikin masarautar. Fat ɗin mahaifiyar shi ya shiga. Yana shiga Hanan ta yi saurin miƙewa ta ce, "Barka da shigowa yaya Hamad." Wani mugun kallo ya watsa mata, hakan ya sa ta saurin barin falon nufar bedroom ɗin Hajiya Kilishi ya yi. Yana shiga ya hangi Hamidat da wasu daga cikin ƙawayenta zaune saman wata lallausar dadduma gabansu da fruit kala-kala. Sosai ya ji ran shi ya yi mugun ɓaci, ya ja tsaki ya fita. Bai ko amsa gaisuwarsu ba, yana fitowa ya ci karo da Hajiya Kilishi. Dubanta ya yi, fuska babu walwala, ya ce, "Haba Ammi, me kuma wannan yarinyar take yi cikin masarautar nan a yau? Ina ce sai gobe ne za a ɗaura auren, shine ta wani zo tun yau?" Murmushi Hajiya Kilishi ta kama hannun shi ta zaunar da shi. Hussein kenan. To ai haka al'adar masarautar taku take, kafin a ɗaura aure ake ɗauko amarya, balle wannan da take 'yar gida. Kaga ma tun da ka dawo shikenan sai ka halarci wajen walimar kai da amaryar bro ɗinka, tunda kaga shi baya nan. Jin haka yasa Hamad sake tamke fuska sosai, haɗi da mai da tabaran shi ya miƙe ya ce, "Ammi to fa, in dai da ni ne sai dai a fasa yin wannan walimar, saboda sai gobe idan broda na ya dawo." Daga haka ya kaɗa kai ya fita. Murmushi Hajiya Kilishi ta ce, "Hussein kenan, uban rigima." Haka kuwa aka yi walimar ba tare da Hamad ya ko leƙa wajen ba. Washegari har misalin karfe 2:20, amma Hamad bai iso ba, kuma ya kira tun dare ya ce jirgin su ya taso. Gashi saura ɗaura auren na 2:30 ne, dole aka ɗaura auren ba tare da ango ya iso ba. A ɓangaren su Hamad kuwa hazo ne ya hana jirgin nasu sauka, sai faman shawagi suke. Ganin haka ya sa Hamad saka rigar iska mai saukan lema, ɗaura
ɗaurawa ya yi, sannan saman kujerar shi ya musu sallama ya duro daga sama. Ya kusa isowa babu zato ya yi ido hudu da wata ƙatuwar bishiya kafin ya yi wani yunƙuri ya daki wannan bishiyar. Saurin yin baya ya yi da kanshi da kuma girgijin hakan ya sa ƙugun shi da cikinsa suka bugu sosai. Wani irin bugun ciwon ciki na mara ya ji a lokaci ɗaya, ya ƙarasa faɗuwa ƙasa ya yi. Tsananin azaba ya shiga. Salati ciro wayar shi ya cikin ƙarfin hali ya kira Hamad ya sanar da shi abin da ya faru da kuma inda yake. Kafin wani lokaci suka zo babu jira aka sure shi zuwa asibiti, kowa hankalin shi a matuƙar tashe. Sarki Jabir, Hajiya Kilishi, Hajiya Fulani da mahaifiyar Hamidatu wato Momi, sai mahaifin Hamidat su Hajiya Mariya ko suna gida suna addu'ar Allah ya sa Hamad ya mutu tsayin lokaci. Sannan dakto ya fito ya dube su cikin yanayi na damuwa ya ce, to masu sauraro bar mu dakata a nan, kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari.